Bangis Comedian TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora, mun gode da kallon tashar Bangis Comedian TV. Ana ka taimaki soja to ko gidan ko da daji ko a bakin daga. Ni ka yanzu zan wuce. To yayi mai gida, to yanzu sai yaushe mai gida. To wallahi sai wa da hali. Kin san an kawo sabon komanda yanzu. Akwai wani inda za mu dan zo mu kwanta sun da tarowa. Yanzu amma zan kama kiran ki ai babu matsala. Akai za mu kama yawa. Wallahi babu yadda zai ban ji daɗi da sai Wallahi to ke ga ni ma yanzu ana kira ni ba da kira na ba ban da shiri ban da komai amma dai haka nan zan tai. Zan kira ki da babu matsala. Za mu yi waya ai. Amin za mu yi waya. Don mutuwa ‘yan maza suke guje soja, ko gida ta da kashe ƙato da ba ta tausayin ɗan yaro. Hello? Kana ina? Wallahi gani nan shiya wallahi. Kai nake jira ya fita ka zo. Tun Allah. Please ka zo. Yanzu ga kina gani ko minti bai bani. Okay. Wait, Jabin ka ya tahi. Kuma gashi soja na ha. yanzu ne shi ne ko ya shigo dole sai ya dudduba ko ina. Amma the main problem is maybe ka san zo na ka san ruwa ne ko ya zo da zai irin. Duk yadda aka azagon zahira ha. Ka dai shiga ka san waye shi. Wai halan kwana kika yi wallahi halan. Kun da zuba kije ina kwankwasa ba. Me gida? Laya halan. Lafiya? Aka dawo tu yanzu? Allah ki dai. Ki yanzu ba magana ba yanzu dai. Sai in ga san wallahi. Don Allah da azamin ruwan zahi in watsa ruwa dai kamin mu yi magana. Ruwa kuma? Awo, ruwa azamin ruwa in yi wa. Ki hasa? Ina zan. Ta wadan tuka kayan ga dan watsa ruwa. Ah, wani motsin ni na nake ji cikin ruwan nan. Babu komi. Wallahi. Babu komi. Ni na je ina jin wani motsi wani abu. Babu komi wallahi. Ga abin da cikin ruwan.